بسم الله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله المطهرين وعلى كل من تمسك بهم ولاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Makasudin wannan gamuwa a wannan zama mai albarka shine amsa kiraye-kiraye da ‘yan uwa suke taiwa ta yi mu don neman su ji wani bayani kai tsaye daga bakina, wanda ya zama na tun daga bayan gudanar wasan kwaikwayon da wasu suka kira shi da sunan muƙabala wanda aka yi a shari'a kwamishin, ba a ji wani jawabi daga gare ni ba. To kasancewar irin yadda abin ya faru ya rasa kima idona kwata-kwata, duk da alhamdulillah tare da duk kaidi da makircin da masu makircin suka shirya, wanda ya bi shirin a odiyan da aka sa cikakke, to zai ga yadda gaskiya ta yi halinta, ta kuma tabbatarwa da masu kulle-kulle cewa kaidi da makirci baya iya danna gaskiya. To kawai abin da yanzu ya sa na ga lalle in wannan magana shine fahimtar da ‘yan uwa wata nukuda muhimmiya a wannan al'amari da ya faru a wannan rana ta asabar da ta gabata, wajen arzin wasan kwaikwayon da suka gudanar, wanda kowa ya kalla rehearsal ne, tsari ne, an shirya shi tintini, an yi gwaje-gwaje ma, wanda da suka zauna nan suna da cikakkiyar halifiya ba ta labari ba, a aikace har an tsatsara musu abin da za su daddana, an daddatse wa kowa abin da yake son ya danna. Na zaune kawai ya danna, wance ya danna, wance ya danna, kuma tambayoyin duk tsara su akai, tare suka zauna suka tsara abai baɗansu, ba wani wanda shi ya je tsaro tasa. in ka kalli siyakin abin, zama suka yi zaman mitin suka tsara shi. To duk wannan ba shi ne mara daɗin ba. Mara daɗin wanda a kansa nake samun magana shi ne da an taki gaskiya a duk wannan gatan da suka yi kansu, da gaskiya suka nufa, wallahi ban da matsala. fulan ba daidai ba ne, ko da gaskiya za ka taimaka, makirci ba daidai ba ne, amma idan ya zama kayi shi don ka taimaki gaskiya, to a iya cewa 50-50 an samu wani abu dai nau'in kyakkyawar manufa. To sai zama kaidi da makirci gungina ƙarya. Misali, ina son masu hankali su daɗa kallar muƙabalan nan kallo na nutsuwa daga fara ta haƙari ta. In kira ta muƙabala tun da haka aka kira ta. Za ku ga kafatanin waɗanda suka zauna a gefen jayayya da ni bisa bambantarsu sun tafi akan tsari ɗaya, shi ne me ba mu wannan kalmar rigima sai ta kuma kan kalma. Ba wanda ya ja hadisi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ya ce wannan hadisin da ka ce mara kyau mai kyau ne. Babu ɗaya da ya wannan, bi ma'ana duk hadisan da nake nuna na cewa ba su da kyau, lallai ba za su yi a jawo jama'a su a muƙabala ba. In ku haka karanta su daga farko zuwa ƙarshe, to an tabbata cewa ka goyi bayan cin mutuncin annabi. Wannan shi yasa suka guji jan baƙin hadisai, suka koma gun neman kalma. Kowanne a cikinsu kalma ya nema, abu ɗaya wanda yake na rashin ƙwarewa. Kowa in ya tashi kalma zai ci, nunan kalma. Kun ga cikinsu ba wanda ya musu akwai cin zarafin annabi a hadisan,
a yana faɗa cewa ga wani abu da a ciki babu kalmar da ta nuna shi. To ina batun cin mutunci bisa takaddiri in mun ce ba kalma wanda akwai. To amma in ba kalmar shi kenan wannan cin mutuncin da aka yi annabi ya zama halal, babu ruwanka kai da wannan, wanda a fili zai fito mutane irin hadisan da na ja da ya kamata a rushe da kuka a gun ko gezau. Wannan tambihi na ɗaya kenan. Ba wanda ya ja hadisi ya tattauna da ni kai. Kalma shine mahallin rigimar su kowanne da sifa magamiya. Abu na biyu, in masu nutsuwa suka sa tsakanin kaset ɗin da suka yi ko in ce audio da suka yi suka daddatse maganganuna, ya kabalta da zaman da aka yi, zai ga sun hargitsa wancan audio ya canja agun zama. Bi ma'ana nukudodin da suka ga sun fi muni a gurin batan suna da suka daddatse su suka sa ta ɗaya ta biyu, gwargwadon munin abu gwargwadon lambarsa. Abun mukabala kuma sai suka guji waɗannan munanan wanda su ya kamata a ce saboda munin su, saboda a can a wajen bata suna su aka fara sa a kawo su a nan ya zama su ne a farko. Al'amarin da ya ja ma har na tuhuma cewa ba ma kasa ɗin da na sani ba ne, saboda ni a zatona abinda ba zan iya yi ba na kaskanci sai in ga kowa ba zai ba zan iya ba. In har na tsara kaset na bata maka suna na yi audio ɗaya biyu uku hudu, wallahi na san ba zan iya ardinsa a haka ba zan tsara shi ba, ko in haƙura da sawa. Maganar su ta farko kowa an yi sa a wancan audio na keta ni a ga me a farko shine wai wal iyazu billah na ce da annabi arni a sa'aji wata mummunar sifa. To gaba ɗaya duk waɗannan kalmomi da suka dinga datsowa, mai hankali in yi la'akari zai ga abu biyu: sun canja mahallin kalma kuma sun canja lamirin da ya biyo ta, ko kuma tashbihi. Duk inda zan faɗi wata kalma mummuna bayan siyaƙin hadisan da suke ɗauke da ita ko lafazinta ko ma'anarta, to za a ga nakan ci sun mai da annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar, to akwai abu biyu a nan. Sun mai da kenan wasu ne ba ni ba ne, kamar shi kuma tashbihi ne, ba cewa ne sun ce annabi kaza ba ne, shi ne za ka ce ina lafazi. Amma sun mai da kaza kamar kaza, to sai da ka ce ina sifar. Tunda aka ce kamar, to sifa za ka nema. To a nan ne da yawa ba su gane ba ke cewa to wannan yana buƙatar lokaci, minti 10 ta yi kaɗan. Ana son in fito da sifofin da hadisan da suka ba da wannan ƙazamar magana, ko in ce tatsuniyoyi a gaskiyar magana. To dama abinda suka shirya kenan ku ce minti 10. Wasu za su ga kamar dan me zan ce ba za a ban minti 10 ba, sai in ce lalle ina da haƙƙi na in ce ba za a ban minti 10. Da farko haƙƙin kare kai yana buƙatar iya lokacin da hujjarka take buƙata, har sadda hujjarka ta ƙare sannan a biyo ta ɗaya bayan ɗaya, wadda ta tabbata a karɓa, wadda ba ta tabbata ba a rushe ta. Na biyu, wannan karatuttuka da na gabatar majalisai ne ba kalmomi ba ne, kuma sai an jero hadisai an hada an itibari an fitar da ma'anoninsu duk darasi na, wanda shi ma a wannan gurin na yi wannan bayani. Kinan sadda aka ce an mai da abu kamar kaza ana buƙatar sifa, to ita kuma sifan nan tana buƙatar a taro hadisan. In ba da misali guda ga masu hankali, faɗinsu inda suka fara nukudar da suka ɗauka wadda a rikodin ɗinsu tana can ciki, amma a gurin zama ta dawo farko.
me yasa mafi munin ta koma suka ɓoye ta ƙar suka ba da ita, wadda bata kai ta muni ba ta zama ta ɗaya shine mummunaccen da suka ɓata mun suna da ita sun san haɗarinta, duk da za su fi son su faɗe ta a farko saboda muninta, amma suka guje ta saboda haɗarinta a gurin hujjar da ta ƙunsa. In suka fara da wannan sun gama da kansu, sai suka tsallaka suka tafi zuwa ga wadda bata kai ta ba. To mu ɗauki wadda suka fara da ita, maganar fyaɗe. Duk wanda ya saurari karatuttuka na, babu maganar da ta ɗauki darussa masu yawa, hadisai masu yawa irinta, domin hadisan nan na Khaibara sai da lissafin su ya kai 50 ba ɗaya, 49, wanda alhamdulillah daki muka dinga bin su, wanda kuma shirya zai tauna da ni ya kamata ya bi wannan nukudodi daki yadda na bi su, amma ka datso iya abin da ya ma ka lazumta min shi, to wannan shine hakikar san rai. A abi karatu na yadda na yi abina, inda ka yadda daidai ne a tabbata ka san wannan daidai ne, ka mika kai, wanda ba daidai ba ne ya zama a biyo daki har a zo gun da na je. Yanzu muka ɗauki maganar sadaki da suka fara da ita, maganar fyaɗe wanda nake cewa ta yaya minti 10 za ta isa, ko a iya ɗan tsakurar da na yanzu a abin nan majalis ɗin da na rubuta, na samu hadisai ba za su gaza 11 a iya tsintar da ne, wanda kana son ka gane munin kisar da manufar me ita da kirkirarta sai ka haɗo su. In ana so a fahimce ni sai a ce to da ka ce suna nasabta wannan mummunar sifa ga shugaban mu sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ni kamata a yi fushi da ni ba, wanda suka ruwaita in akwai ta za a san akwai shine aban dama cikakkiya a jero. Misali hadisi na 4213, aqaman nabiyyu baina khaybara wal madina 3 layalin yubna alaihi bi safiya, izuwa faɗin sa faqala muslimuna ida ummahatil mu'minina faqalu in hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minina wa in lam yajiba fa hiya mimma malakat yaminuhu falamma tahala wa da'alaha khalfahu wa madda al hijaba. To a kun ga nan mun sami nukudodi biyu da suke da alaka da maudu'i. In hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minin, ta yaya za su gane matarsa ce ko ba matarsa ba ce, ta yadda ya irin suturar da ya yi mata wurin hawanta abin hawa. In ya lullube ta ummatul mu'minin ce, in bai lullube ta ba mallakar hannunsa ce. falammar ta halawa da ala khalfa huwa maddal hijab, da zai tafi ya sa ta baya ya lullube ta. Kenan daga nan aka gano matarsa ce, ta nan aka gane ciki hadda shi mai riwaya, ta nan ya gane matarsa ce. don in haka ne shi ba, in ba ta ne gane ba bai da buƙatar ambatar wannan hanyar ganewar. To amma in muka tafi 5425 ya za mu ga ya ce a wannan wajen duk fa Bukhari ne nan. falam azal akhdumuhu hatta aqbalna min Khaybara wa aqbala bi Safiyya bint Huyay qad hazaha fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa thumma yurdifuha wara'ahu hatta idha kunna bis sahaba'i sana'a haysan fi nu'in summa arsalani fad'autu rijalan. mu takaita iyana, za mu ga shi ita ma wannan riwayar tana da fito da wasu abubuwa da a waccan babu, kuma in muka kara waɗannan da waccan ma'ana za ta daɗa matsawa gaba. a nan yana cewa na ci gaba da masa hidima har aka dawo daga Khaybara, ya taho da Safiya kada zaha ya same ta. Ma'ana kamar da kalmar haza tana zuwa a larabci da ma'ana darjewa. Fakuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa, na ga yana ta lullube ta da abaya ko da bargo, sun mai rufa wa ra'ahu sai mai da ita baya, hatta idza kunna bis sahaba, mun samu ƙarin sahaba'u
a ina aka yi wannan abu, wannan biki da ya ce kwana uku annabi yayi a ina aka yi ce ashaba'u. Sana a haisan sun arsalni fa da autu rijalan, yasa na kira wasu suka zo wannan walima da ita da abin da ya kira shi hais. In muka koma ƙasa ta dai wannan riwayar ta 83 cikin Bukhari, za mu ga ta kuma zuwa da wani ƙari, fa a taƙa hannabiyyu wa tazawwajaha, annabi ya yanta ta ya aure ta, fa qala lahu sabit ya ce ya aba hamza ma asdaqaha, laƙabin Anas ne Abu Hamza, me ya bata sadaki? Qala nafsaha, ya ce kanta. A 4,200 ja'ala itqaha sadaqaha, ya mai da kanta yancinta, sadakinta yancinta. To anan wannan kalmar tana fito mana da wani karo da ya buya a wancan wanda yake nuna mana da matsala a riwayoyin. Can cewa hanyar da aka gane ya aure ta lullube ta a bayansa bayan ya dora ta akan raƙumi, gashi kuma yana ce a'a hanyar auren shine sanya yancin ta sadakinta. To sadaki ana yin sa bayan tariya ko kafin tariya? Ana sadaki kafin tariya. To ma dama yi mata sadaki kafin ya tare da ita, kenan an san matarsa ce tun kan ya dora ta a bayan raƙumi za a tafi. In kuwa ba a san haka ba, to bai mata sadaki ba, domin ba a kuyan ga sadaki. In yi mata sadaki kafin tafiya, to kafin ya dora ta a bayansa an san matarsa ce, saboda ya mata sadaki tun kafin wannan lokaci. Wannan karo ne da suka rasa yadda za su yi da shi. Duk mai cewa a tambaya na tambayi kowa, da an bar lokaci kuma zan zo da su du, kuma inda gaske aka nufa haka za a bani dama in koro har in je ga natijar da na fitar a wancan karatu nawa wanda aka datse, kamar kawai jawo wannan gune na faɗi kalmar. Karatu ne aka zuba ma'anar sai da ta fito tarwai, sannan aka ɗora ta a dunkule. Domin idan muka ƙara 2,365 za mu ga lafazi ya koma waƙa'at fi sami dihiyata, wannan a riwayar Muslim ne, jariyatun jamila fashtaraha rasulullah bisa ati ar'usin. A wancan ana cewa da shi ya kawo ta, ya kawo masa jika ɗauki wata, yanzu kuma siyatta da me da kuyangi 7. Riwayoyi ne ga sunan duk kuma a Bukhari a Muslim, kowace ba za ta haɗu da wata ba. Zaman ka lafiya kuma ka yadda. Yau da iya wannan karan ne da sauki jama'a, matsalar shi ne taɓa mutuncin ma'aiki da ke cikin riwayoyin. An magana cewa ya riga ka, tambaye su ya suka, waɗanda suka riga mun ya suka yi da su, shiru suka dinga yi. To kuma a yau kafirai sun ɗauko su suna tallatawa. Shirin za mu yi ko za mu yi bayani. Kuma dan menene zai zama na ma an gane abu bai faru ba, wancan ya karo da wancan, wannan ya karo da wannan, a ce addini saɓanin hankali ne, ma'ana hauka ne, a yi shuru. Wannan ba addini ba ne. Addinin da Allah ya saukar addini na hankali, li ulil albab, li qaumin ya'qilun, li qaumin yatafakkarun, liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Haka musulunci yake. Ya jama'a, ya ci gaba da cewa thumma dafa ila ummi sulaim tusanni'uha lahu wa tuhayyi'uha wa asibuka la wata ataddu fi baitiha. Yace ina can ma yace za ta idda fi baitiha. To ga wata rigimar kuma ta karu, wanda dole sai mun hada hanyoyin nan. A nan ne natijar za ta fito ce al'amarin nan tatsuniya ne. Ya ba ta Safiya ta gyaro masa ita, ta shiryo masa ita, ta yi idda a gidanta, gidan ummu sulaim. A ina ummu sulaim ta mallaki gidan Khaibar? Dama mutum ne Khaibar ce. Yaushe ta mallaki gida cikin Khaibar? Daga zuwa yaƙi ta an ba ta mace ta kai ta gyaro ta mata kwalliya a gidanta. A wani gidan? Qalu in hajaba fa hiya imra'atu wa in lam yahjiba fa hiya walad falamma arada an yarkaba hajaba fa qa'adat ala ajuz al-ba'ir fa arafu annahu qad tazawwaja. Falamma da nawil madina sai ga wani ƙari a wannan da a can babu, wanda dole ma har riwayoyin nan da aka kusa Madina
rafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dafa'ana annabi ya kwashi su kuwa muka kwashi su kuwa qala fa asratin naqatul adba sai taguwar annabi mai suna adba ta yi tintibi wana dar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wana dartu annabi ya tuntsuro la haula wala quwwata illa billah. Yanzu masu faɗa wannan su ne masu wannan a ga annabi wannan shine daidai, kan musa wannan shine laifi. Na dara kaddara an yi dan Allah, mahaifina mahaifinka mahaifin kowa a cikin mu, kai dan uwanka da kake kaddara haka za ta same shi kaji kana mayarwa. Nadara ya tuntsuro, ya kwashi su kwa tuntsuro, wa nadarat ita ma ta tuntsuro. Da wasu riwayoyin da suka zo da wasu lafuzan wanda suka fi wannan rashin daɗi. Faƙama fasa tara, ya tashi ya lullube ta. Waƙad ashrafatin nisa'u, riwaya kuma ci gaba duk tana musulman. Mata sun fuffuto faƙon da suka ce abadallahu yahudiyya, abadallahu yahudiyya. Matar annabi ce ya ɗaura aure da ita da komai, amma da tsino aka tare ta. Na karanta wannan abu, Allah ka tsine wannan ba yahudiya. Da haka aka tare ta. Sahabban Madina mata da abin da suka tarma ta annabi suna ce Allah tsine wa yahudiya, Allah ka tsine wa yahudiya. Ya kifo ta kifo kansa, ya tashi yana ta ɓoye ta, duk an sa musu ido. Wannan a musulun musa wannan shine a gun mutane laifi, cewa annabi ba haka yake ba laifi ne. Shuru haka yake daidai ne. Ya zo da matarsa da mai ɗakinsa da aure da kuma an kama tsitsinewa. Na khuluqin azim da ake ba, wace irin tarbiyya ce annabi ta tarbiyyanci mutane haka? Wannan shine abin da muke musa. To duk da ba nan ne karatun mu ba dai, amma riwayoyin muna hada su, al'amura za su ta fitowa da dole akwai buƙatar a tauna. In muka koma Buhari 371 zai mu ga wa inna rukubati la tamassu fakhizan nabiyillah sallallahu alaihi wasallam summa hasara al-izara an fakhizin nabi hatta inni anzuru ila bayadi fakhizin nabi. Sai ga wani ƙari kuma yake cewa aka tafi ana ta sukuwa ta kai ga gwiwata na gogar cinyar annabi. Ƙarshe kuma hasarar izara ya janye kwarjallan, ya kama ya janye. Ana tafi cikin soja 17,000 ƙasa mafi haɗari daga masu haɗuran ƙasashen da ya daga da su, ya kama janye cinyoyi hatta da ta kai ga anzur ila bayad fakhizan nabi, na ganin cinyoyinsa farare sol. Sai wuce 17,000 kewaye da shi, ya janya cinyoyi. Ibn Hajar yake cewa ta zo a wata riwaya har ma sai da gyautan ya faɗi ƙar. Shi ne mai cewa ina aka ce ya yi tsirara, to amma dai da ya janya cinyoyi an gansu farare sal. Sadda ya faɗi kuma fa, ko ba ta cikin Fathul Bari Ibn Hajar bai kawo ta ba, cewa gyautan nan da annabi ya janye shi sai da ta kai ga ya faɗi. Laifi na ne, ina da laifi, kore wannan ci. Wannan na kiran al'ummar musulmi ko mu tsaya mu gyara waɗannan al'amura, ko kuwa hagugo da tafi ƙarfi na, ni in kun fi ƙarfi na za ku murɗa ni, za ku tankwara ni, za ku taushe ni, za ku mutsake ni, za ku niƙe ni. To guguwar da ta taso na hango nake wannan kururuwar, ita kuma tafi ƙarfinku, ninkin ƙarfi na da kuka fi. Da haka da an ban dama, in gaske ake nema sai a ban dama in zubo riwayoyin har in je ga natija. In na gama a ranar shi kenan, ba gama ba annabin bai isa ba ne. A kuma da wata ranar ga littafai nan kusan 500 abinda ake cewa babu na je da shi aka hana ni in nuna. Wani abu da ya zama dole in gaya waɗanda ba su je ba, suna ta ganin wai kamar da gani ne wannan yadda aka ga. In sun karanta in ce ba lokaci, in sun daddatse muku ku nema ku ji cikakkensa. Maganan nan fa zama ne kamar fursuna fa, aka mai da ni. Ina shiga aka ce wannan ga shugaban taro, ban san shi ba, ban taba ganin sa ba, sai dai bayan an tashi da ya gama nasabta min abin da ya ga dama, ya juyo yana cewa da ni wai mun haɗu da kai a jama'atu nasrul islam. Ni na gane shi ya san ya gani, har ya faɗan ban tuna fuskarsa ba, ban san waye shi ba, amma dai tun da ganin fasalinsa na tabbata ba a shirya min adalci ba.
a zo da alƙalin da ban ma san shi ba, balle in sanya na kyagunsa wacce irin aƙida yake da ita. Daga baya kawai sai muka gan shi cikin hotunan wannan masu zuwa suna ta kukkunna wuta, cikin yan majar da suka je suka kai ƙara. Shi ma fati ne a ƙarar tawa, kuma alƙali na fati ne shi a ƙarar, kuma ya zama alƙali. Kuma agun mutane wannan daidai ne, ni za a zaga duk wani abu da aka yi. Cane da su ina da magana kan a fara na ɗaga nu yi shuru sai an zo lokacinka, haka aka mayar mun. A jini mai zan ce, so nake in ce da su ina tsarukan da kwamishinan addinai ya je rediyo ya ta faɗa, tunda ni ba abin da suka ban na tsari. Radda ya kamun takarda a nan, sanin cewa a wancan karan haka aka ban ita gaya ba tsarin komai. Na ne fa in mai tambayoyi ina fara cewa algafar ta malin taron nan aina za komai yana ciki, aka yi ce mu ko yanda ya min kit babu kafa, komai yana ciki. Na duba babu komai a ciki, sai maganar shari'a kwamishin da cewa za a zauna karfe 8:30. Da wa zan zauna ban sani ba, a ina me za a tauna ban sani ba, ya tsarin zama yake ban sani ba. Bayanan duk da aka yi a talabijin ba ku ɗaya da na tara. Alƙalai 4 aka ce za a ɗauko daga ɓangarori, za a sa neutral, za a sa daga ɓangarori, za a sa ta kafofin sadarwa na gani da na ji live. Za a bani damar zuwa da masu ɗauka, ko ya gani na rubuta adadin da nake sama a ƙaran na masu ɗauka. Na je da masu ɗaukan aka hana su shiga, ya zama ban da wani casko as ga tamarori rututukai na, amma ba ɗaya da na san yadda zan bi in aka canja abin da aka yi in ce a nemo min asalin, sai dai Allah ya bi min a lahira. A daddatse a je a rataye ni, ya zagi annabi a lahira ko me Allah zai yi. Duk kyamarori ne a cikin gun, amma ni ne kadai ban da haƙƙin ɗauka. Waya ma da na aje sai da aka tashi aka yi mun wunin, saboda suna fahimtar ko tun da an takure ni in tunanin ɗauka, ni za a zauna da ni ban da haƙƙin in ɗauki abin da za a tauna da ni. Saboda me kar ta zama ta juye, in nasara a zaman ya fita, in an nasara da ni a yada, inda na yi daidai a datse, inda ake ganin an galaba kaina a saki. Akwai wanda yake gama ta kalmar da nake faɗa yanzu minti 10 waɗannan littafan da kuka ce na zo da su, tunda dai a gaban waɗanda suke nan sadda zuwan farko da kwamishinan addinai cikin ikon Allah sai da ya fita ya tafi da kimanin minti 15 da shi daga ya sojojin da suka rako shi ya dawo ya ce ya yi babban mantuwa a gaban sama da mutum 20. Na ce algafar ta malam mi aka manta, ce saƙon mai girma gwamna ya ce a gaya maka ka taho da littattafanka ko sun kai kanta guda, za a baka tsaro zuwansu da dawowarsu, kuma za a baka isasshen lokaci ka bijirar da su. Haka muka yi da shi a gaban sama da mutum 20. Na tafi da littattafai wanda ko 'yan kurkura ba su kai ba, amma dai masu yawa ne, da in je in tarar shigar da su cikin mutum 2 aka yadda a yi min alfarma su shigar da su. Shigar da su ba a yadda sama da mutum 2 su shiga ba. Sai ka ce wata aljanna za a raba a cikin gurin, ko kuma wata mitin za a yi na ƙungiyar asiri, magana za a yi ta hadisai. Amma irin sharuɗan da ake samu, kai za ka rantse da Allah secret society za a yi. Duk wannan fa haka akai, jama'a ba san wannan ba, sai su jin ganin kamar wasu na cewa da to ya na yadda tun da na ga aka tsarin aka na ci gaba, ta ya ba zan ci gaba ba? Kawai an bani ga ciyaman, su suka san shi, suka nada abunsu, mai kararrawa timekeeper su suka nada abunsu, mai shari'a shugaban gidan da aka yi taron shine jami'in kai ni kara, kowa ya gan shi, kuma shine ya zo yana kada kafa, an gama tsara komai yana kallon yaya abu yake tafiya. Masu kyamarori ba ɗaya nawa, audience mutum 2 ne na a cikin duk gayyan nan, su aka yadda su shiga littafi kusan 500. Duk magiyar da za ɗan ƙaran wanda za su dinga samun in sarrafa su, ko ɗauko su da wuri ko kwance su da wuri, ko in an gama ɗaure saboda nauyi, aka ce mutum 2 za a baka. Haka fa aka yi abin. Na ɗaga hannu da in tambayi ina sharuɗan da aka faɗa a talabijin, aka ce ba za sai an zo kan mintin ka 10. Wannan yanzu karatun da nake jefowa ake son a minti 10 na yi,
la ilaha illallah ya hasaratan alal ibad wai la jama'a. to ga dai hadisai ina zubo su kuma duk mai hankali yana jin tufka da rawar take ta faruwa kuma ma'anoni suna ta fito a ƙarshe za mu gane kawai ɓace sunan ma'aiki aka ta sama. dan nake cewa na ce an nasabta ma'aiki fyaɗe na'am a wannan hadisin sun nasabta ba ina nufin wannan sifa ko kusa ta yi da shugaban halitta ba a yi hasali ma kore ta ne jamun bakin jini. ko kwanan nan malamin da muka yi attabu da shi ya ce annabi zai yi ko cutar da mutane umar ya hana kwanan da aka yi ta shi ba wanda ya kyare shi. annabi zai rusa addini zai cuci jama'a umar ya hana. ni da na taso na kare ma'aiki ni na zama a danka wanda ya ga annabi wannan yana nan ya shek annabinsa cikin girmama wannan baratar shi ba bishi a cikinta saboda sun manta akwai alwahidul qayyum al-ahadul fardul lazi la yanam. in muka tafi 2235 ma ga falan ma fata Allahu alaihi suna zukira lahu jamalu safiya bukhari ke ruwaita. dan Allah yanzu wannan girmama ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bude annabi birnin sai aka kawo man labarin kyan safiya. jama'a ni ake son wani sako ake son iyarwa da duniya ana daga cin gari da yaƙi yan albishara zuwa suke gaya wa annabi labarin kyawawan mata da aka kama. dan Allah ba mu kanmu dameji ba da wannan gashi fa rubuci haka yake lamma fa tallahu alaihi suna zukira lahu jamalu safiya. ya za su fannin koro hadisai aka gaya masa kyan safiya saboda me ai mai son zuwa ake gaya wa buki kuma inda baki karkata nan yau ke zama. me yasa daga gama yaƙi ba albisharar da ake kai masa illa ta kyan yan mata. la ilaha illallah ka kuma ruwayen nan ka gani ana faɗa yana cewa an jarrabe ni da san mata yana nan sun inganta. hubbi ba ilai min duniya kuma nisa a duniyan nan taku an jarrabe ni da san mata da ka ana gama yaƙi ce ake da shi dukir lahu jamalu safiya. ka gani dole a datse ni. wa kanat arusan fasdafa rasulullahi li nafsihi amarya ce kuma da haka annabi ya ce wannan kyakkyawa ku ware ta. kun ga nan ba magana fito ta araban kowa kawai labatin ana gama aka ce mai ga wata cadediya ga wata zankadediya ya ce ku ware ta. kun ga ba maganar a wannan riwayar cha ta shiga hannun wani akai kaza amma a can fa can din ma shigar da yadda ta shiga sigogi ne mabambanta. ya ce fakar jibina ta balagna saddar rauha'i hallat fa bana biha aka je saddar rauha'i. to mu koma baya za mu ga ina ya ce kuma a can kunna bis sahabai ku koma wajen masu sharhin ku ga me suka yi. tambayi masu jarida a tambaye su me suka yi. ga shuruhun nan tabarakallah na tara su. in kuka tafi musnadu 12409 kwa ga wasdafa rasulullah wani ƙarin lafazi wasdafa rasulullah safiya binta huyayyin fattakhaza li nafsi wa khayyarha an ya'tika wa takuna zawjatahu aw talhaqa bi ahliha. can fa gashi mun karanta an kashe mijinta arusan amarya ce aka kashe mijin kad qutila zawja kad aka yake bukhari ku kuma musnad ahmad da isnadin bukhari din kwa ga kuma yana cewa fa in kana tilaki hajatun fi zawjiki falhaqi bihi in kina buƙatar mijinki ko magunsa. to ina wanda aka kashe din kuma wanda aka kashe din yake can tana da buƙata an kashe shi yake can tana da buƙatarsa ta koma gunsa. in ba a kashe shi ba to ya zamu da kad kutila zawjuha. cikin ruwayoyin nan biyu dole ɗaya ƙarya ce ba wanda zai iya haɗa ta. amma haka sai a ce lallai sai a ja mutane a tafi a haka kuma gashi addini yana shiga rintsi. a ranar na kawo wannan ba wanda ya tari yayi da abubuwa da yawa irinsu da ba a yi tari ba kansu.
qalat azunnuka wallahi sadiqan qala inni sadiqun al-amr alladhi akhbartu ma al-amru kama alama akhbartuki. Mun tafi Bukhari 385 maga kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam makafalahu bin Usman. Duk wancan labaran da takaicewa ne fa nan dan tsakurowa ne kan maganar na nafi a ce waccan to yau kuma sai gashi ku duba 385 a Bukhari cewa dawa daga Usman ne wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rahilati, annabi na tafi akan dabbarsa wa kad ardafa safiya. Ko kusan wani abu ma fa da nake ta faɗa sassauta kawai nake wannan lafaz ta a Usman aka kamo ta, shi bai furta ma a Usman aka kawo ta ba, aka kamo ta ba. Labarin sa abin da ke nuna ne a dawa daga Usman tana tare da annabi bayansa, ta yiwuwa kenan tun kafin Usman din akwai ta.